When I'm tired, when I'm exhausted, what comes to my mind? Yeah, Tanadi Noni. Experiencing any of these signs of body system malfunction problems? Dizziness, skin problem, rashes, poor digestion, high stress level, low energy, trouble focusing, trouble sleeping, then it's time to detox. Noni is effective in combating this ailment, general well-being, detoxification, malaria, high blood pressure, diabetes, pile, typhoid, joint and waist pain, arthritis, menstrual pain, menstrual anomalies, sleeping disorder, asthma, cough, gonorrhea, weight loss and many more. Made from a perfect rare fruit of the finest drink of life, and it's pure, non-mixtures. Tanadi Noni drink does a phenomenal job in mopping out toxins from your body. Me ke nufi da wannan? Ka fi ni sanin abin da nake nufi tun da ka karanta, gashi nan a hannunka. Kai AS ne, ni AS ce. Idan muka biye wa son zuciya da soyayyen da muke wa junanmu, muka yi aure. Za mu haifi 'ya'ya masu ɗauke da cutar sikila. Kinga babu cutar da bata da magani. Wa san gobe ban da Allah. Wannan magana ƙaryar banza ce. Ba wata cuta da bata da magani. Medical ya yi proving. Idan AS ya aure AS, za mu haifi 'ya'ya masu ɗauke da sikila. 'Ya'yanmu su taso a wahale, mu ma a wahale. Dan Allah dan annabi mu haƙura da juna. Kisa abin da sana kira ki? To na gaji da abubuwan da kike mu. Na gaji. In na sa yara gaba ina musu fada. Ki goyi bayan su. Wannan wace irin tabiya ce? Ki san fa ƴaƴa mata gare ki da yawa. Kuma gidan mazajen su za su je. Abin da kike yi shi za su koya. To ya isa ya ishe ni kuma. Na gaji. Wallahi zan dau mataki. Wallahi ba abin da za ka yi Alhaji. Yau ko saki na kai ba inda zan je. Gida ya riga ya zama namu ni da 'ya'yana. Ba wata farazana da za ka yi mu. Allah kaɗai san gawa fari. Amma haka kika ce ko? Abin da kunnen ka ya ji. Ba wata farazana da za ka yi mu wallahi. Addini zuwa rabi. Wata za a da hannu. To yanzu dai komai ya daidaita. Kwarai komai ya kammala. Ya kuma daidai. Kwarai kam komai ya daidai. Zaki ce komai ya daidai. Wato da muke yaudara ta kika yi? Shine kike ce ma wani ni essence ne wane wato kin samu sabon saurayi. To asirin ki ya toni. Mallam assalamu alaikum. Hakika magana da ta gaya ma ba ƙarya bane saboda ni kaina lokacin da na haɗu da ita ban san zancen kuma ban san tarihin soyayyar ku ba. Amma lokacin da muka haɗu da ita magana da ta fara yi shine mu je a gwada genotype. Kuma bayan da aka gwada musu aka realizing ni AA ne ita kuma AS. Shi yasa har ma tafiyar ta mu ta nisa. Shi ma AS ne? Shi AS ne ni AS ne. To ka gani tsakani da Allah scientifically
an yi proving cewa AS da AS ba su yi aure, ni kuma AA ne ita kuma AS, shi yasa harakan ya faru. Malam a soyayya ba wani magana science, ba wani scientifically, a soyayya ba wani science kaji. Kai haƙuri, hakika na san tunda har ranka ya ɓaci, to na yi imanin cewa kana son ta so ba ƙanƙani ba. Amma na so ka sani akwai soyayyan da ka riga ka sani halak ne, ya kamata a yi, to amma saboda tunanin za a sha wahala ko kuma akwai kunya da zai iya gindayewa, to akan yi haƙuri da wani abin da ake so.